in gama baki tarbiya sannan ya zo lalata ki. Yau ni da shi a garin nan zan ga waye ne ya saya mai. Zo mu je ki nuna min shi. Baba shine wannan. Wannan ne ya miki ciki? Kai me kake cewa? Na mai yarka ciki? Kutube ne sai. Na mai yarka ciki kamar ya. Ka shiga hankalinka. Wallahi kai da tsufan nan zan iya ma busu a nan. Ka tsaya ka ji. Ban fata maganin yarka ba. Saboda haka ka tattara yarka ku tafi. In ba haka ba wallahi zan ma rashin mutunci a wajen nan. Zan ma rashin mutunci. To zaka ga abin da zan same ka. Duk abin da zaka yi. Duk abin da sai ka gani. Kai ba abin da zaka yi. Shikenan. Haka ce. Na ce. Haka ce. Na ce haka. Zo mu ce. Ka je kai duk abin da za ka yi din ba abin da ma kai sai kai ciki a'a ba ciki ba tulu na mata kika ce nan ne gidan kai zona ka san wannan kai mata ciki me yasa dazu da babanmu ya zo ka mai rashin kunya kace ba kai bane kai mata ciki wallahi ofisa dama lokacin kunnuwa na da suke yin ciwo wallahi kasa ban ma ji abin da ya ce ba wallahi ba da ma ji abin da yake cewa kuma wallahi ba wani abin da na mishi amma yanzu wallahi na warke yanzu wallahi ba abin da ke min ciwo a'a zaka warke dai dan Allah da annabi ofisa kai hakuri wallahi na warke wallahi ba zan kara ba wayo Allah na shiga uku ina zan sa kai na wayo Allah na wayo ladidi